ni abinda na gani shine ina so in faɗa. Fakara suna tafiya da matansa, in yana tafiya yana duba wuri haka sai miji yake a'a yaya iri wannan tafiya dare zai mu da halaka bani wuri yace a'a duniyar nan ta kashi a hankali. In ba haka ban kana tafiya zaka ga wani abu kaman kaman ciyawa haka a hanya to kana buga wurin zaka ga ka kamu ki ka dole ka sai mijin ya karbi wuri a gaban matan sai suna tafiya yana tafiya sai je tarko ya je kama shi yobe mumu yayye cire ya gagara yayye cire ya gagara matan ya zo ya same shi ya ce matan ido na ya ja matan da ya tare ya ce haka na cewa idonka ya ja ashe mai tarko ya zo tukuna zaka zo ka ga jan ido wannan kana dariya ne maza